gashi kana yawan samun kuɗi amma kuma ba sa zama, ga kuɗi kana samun kuɗi kana kasuwa amma kana rasa ina ka kai kuɗinka, baka san me kake da kuɗinka ba suke ƙarewa, baka san me yake faruwa ba da ka samu kuɗi su ƙare. To dan zatin Allah ka daure ka jaraba wannan sirrin na rariyar hannu, ma'ana gubar hannu, rariyar hannu. Wannan sirrin yana da ijaba, ku daure ku jaraba yan uwa masoyana. Ka sa a rubuta maka ayatul kursiyu gaba ɗayanta kafa 17. Idan aka rubuta maka ita ka samo ƙasar gidan tururuwa guda 7. Ka ɗebo waccan, ka ɗebo waccan, ka ɗebo waccan, ka zuba a cikin rubutun. Idan ka zuba su kwana 3 a cikin rubutun, sai ka zo ka tace, ka daɗa tacewa, sai ka sha wannan rubutun, ka dinga wanke hannunka da shi tsawon kwana 3. To daraja ta manzan Allah za ka ga abin mamaki. Wannan sirrin ismul kafi ne mai kaifin gaske, yana da tasirin gaske, mujarrabi ne wannan, ni na jarraba na gani da ƙarfin ikon Allah. Izinin wannan aikin shine ya mana sharing, following da liking dan martabar annabi da alkur'ani, ai mana sharing saboda 'yan uwa su gani su amfana. Daga naku sai Khalil.